Salamu alaikum, salamu alaikum. Yaya Turai? Ya Rabi ku fito. Ku taho, ku taho. Sannunmu. Kuɗi ne aka kawo mana. Yaya Turai daga manyan mata. Ikon Allah. Tallafi. Ga naki. Ga naki. Yaya Rabi, ke ma ga naki. Haba malam, ya za ka yi haka? Kuɗi ne fa na tallafi na manyan mata da suke ba wa mata. Ba dai kuɗi ba ne na shirin manyan mata? Eh. Albishirin ku makallata shiri mai farin jini, shirin manyan mata. Haka ne baban Tasiu. Shirin manyan mata zai dawo muku ne da sabon salo wanda akwai faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a cikinsa. Gami da wa'azantarwa. Sannan kuma zai rinka zuwan muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare. Wato a YouTube channel ɗinmu mai suna Abu Nur Entertainment. Kar ku manta ku bibiye mu domin za ku samu kyawawan nishaɗi da gabatarwar mu a koda yaushe mun sako. Da kuma tashan Saira Movies da misalin karfe 9 na dare. Kar ku sake a baku labari. Ku kasance da mu daga 13 ga watan Julai ɗin nan. Tallafin manyan mata a cikin shirin manyan mata kashi na 5. Manyan mata.